Say me. Emura on the beat. It's Dioses, baby. Okay, normal. Ya zaki canza al'amuran ki da mun daidaita, amma yanzu lokaci ya kure wa dan karota, sai dai ki je ki nemi wani ko za ku futa. Ba abinda zan da ke ko kin fahimta, da ma dai ki dakata ki daina bi na Twitter, Insta, soyayyen mu da ke bata. Na dade ina bincike a lokacin da muka bata, amma na fahimci babu wani aljani gare ta, so take kawai ta ganni na wahalta. A sai da that cause wannan bebin kanta na azabta, babu ci babu sha kanta na zamo kamar dan farauta. Duk abinda na samu a lokacin kanta za ya bata. Sorry for say the that, don wasu za su ce na tona asirinta, ba haka bane. Ku dan biyo ni kauna zunzurutu na bata, in ma ka ji abin da ya faru zaka ce ƙarar da na bata. Domin yaudara ne da ita malam, dole na guje ta, so take ta ganna kurkuku, wallahi ba na santa, ba na santa. Say me, baby, say me. Say me, say me, say me, baby, say me, say me. Baby, say me, baby, say me, say me, baby, say me, say me, say me, say me. Mun daɗe muna ta soyayya da ni da sahibata, za ku ji abin kamar da wasanni na bata zuciyata. Shegiya munafuka, ashe halinki ne na cita. Dan da fari yanda ma take kula da ni kamar mijinta, ita ke kiran wayata, kar ki je a ko ina ba za ta. In na ce ta je ai babu mai hana ta, ba ta yin awa biyu shiru bata ji magana ta. Na zamo kamar faci da sha wajen ta, kan kumanta ni take gani a ko ina idan ta rurrufe idanta. Shi yasa nake kiranta yar uwa ta ko mata, mun zamo kamar jini da tsoka ko hanta. Ni abin da kika yo wallahi ya saka na dakata, har na fara magana akan halin ki dai daban da mata. Ku dan biyo ni ku ji so take in fara sata. Wata rana ta yi mini test wanda ke na bata, sai na mata test please da take bata. Nan da nan fa ta kira na har tana faɗin da kanta, dole za ni bata koko yanzu za mu bata. Banda su ki dakata ta ce kawai na bata, ni ko za ni bata. Say me,